Daɗi bisa daɗi kunama bisa ƙurji ama koko ama bes koko ama ko. Dan Allah saurara mutane da wanga shirme komai baka iya ba. Wallahi ana maka jahilci. Wallahi yayi saurin kunnuwa gare ka haka su. Allah ya huci ranka. Awan ga askanci na waran ki nake da zaki ma askanci wallahi hara kadan na baki kashi manga ka za a zuba shi koya. Shin kowa ke magana a zuba kai misa kake wani hama gobaru ka aka zubiya. Askanci da yara ga ta fara garma na za ta saka malayi Allah da ka hana ci uban. Shaka nan ta kana gaban ko I love you mom. Kake sake wacce maki haka akai barna ta zaki kawai an jan ya da suga. Kawai an jan. Yawa. Good morning. Wayo ma an ka sundul. Ayya baba sorry breakfast ne aka kawo muku. Wacce muku haka ake hakun ba mu tsoro. Amma wallahi ban taba ganin shedannu yara ba irin ku wanga rashin mutunci da kun kai mantawa da shi wallahi. Wani irin rashin mutunci kuma. Baba maimakon ka ware mana. Min shiru da wani kundin baki na ka wala da ka kara magana uban ka zanci ina cikin maliki na mai Yau da aka ci breakfast mai da kara magana yana bayan na kura da ka dan ba ku da kashin arziki ina maliki na mai dadi na hado da dangote Saudiya ya ce in bara ka wannan ba dina zan rubutawa kada kun ka to kun ka tasa Allah ya tsaka ni na raku ka wani custom Chai!